alamomi ne ake ganewa kambun baka ya kama ka. ‘Yan uwa wannan bayani mai muhimmanci ne kai sharing kai like insha Allah. Bayani ya gabata jama'a. Wanda na faɗa abu guda hudu suke rusa mutane da yawa. Na farko muka ce kambun baka, baki, hasada, sihiri, sammu da maita. ‘Yan uwa na yi bayani akan kambun baka, irin yadda kambun baka ke rusa ɗan adam. Yau zan muku bayani akan alamomi da mutum zai gane kambun baka ya kama shi, da kuma hanyar da za ka yi ka magance kambun baka, da kuma yadda za a yi mutum ya kare kansa daga kambun baka. Jama'a, kambun baka na da hatsari, na faɗa muku kambun baka yana rusa rayuwar ɗan adam. Wallahi babu abin da ke rusa rayuwar ɗan adam ya lalata shi irin kambun baka. Kambun baka ke sawa kai kasuwa, kaga kana ga kasuwar ta kasa ci gaba. Kambun baka ke sawa ka buɗe shago ka rika jin haushin shagon naka, ko ga mutum yana ta yawo ya ki tsaya kula da shagon nashi. Kambun baka ke sawa ɗiyanki jikinki su lalace. Kambun baka ke sawa mutum ya kamu da rashin lahiya a kasa gane menene. Kambun baka ke sawa yara suna da kwakwalwa da fahimta idan baki yawa idan sun tafi lakwal ko makaranta su yi ta bacci. Kambun baka ke sawa ki a hidiya amma dukkan su ba mai yake amfani. Daga ɗan shaye-shaye sai dukkan mun baka ne. To jama'a, wasu alamomi ne mutum zai gane kambun baka ya kama shi, sannan kuma ya ake maganinsa, sannan kuma ya ake yin magani don kar ya kama ka. Abu na farko jama'a, kamar da na faɗa muku al'ainu haq, manzo Allah ya faɗa ce ainu gaskiya ne, kambun baka gaskiya ne. Alamomi guda hudu duk wanda ya gansu akwai kambun baka tare da shi. Alama ta farko jama'a, duk wanda kambun baka ya kama shi zai rika wofantar da abin da zai amfane shi. Misali, idan kambun baka baki yawa mutum yawa, idan ma'aikacin gwamnati ne, idan ya tafi gurin aikin gwamnati zai rika yawan kasala da bacci da kuma rashin tsayawa ya yi aiki yadda ya kamata har a kore shi. Kambun baka kenan. Idan kambun baka ya kama mutum, idan kasuwa gare shi zai ki kulawa da kasuwar tashi, kaga yana da shago amma ya ta yawon banza, ya ki tsayawa ya kula da shagon nashi, kuma wallahi shagon shi ne, kuma kudin shi ne ba bashi aka yi ba, amma wallahi ya kasa mai da hankali ya kula da kayan nashi saboda baki ya yawa ba zai iya kula da kayan nashi ba. Kambun baka ke sawa uwa ta wofantar da ɗiyanta, kaga ita ta aihuwa amma bata damu da su ba har ta rika mamakin haka. Kambun baka ke sawa ɗa ya wofantar da mahaifiyarsa kamar ba ta aihe shi ba, ya ga bai ma jin uwar shi ce a ran shi. Me ya kawo haka? Kambun baka ne. Jama'a, kambun baka shi ke sawa alama ta farko ka gane ya kama ka shine ka rika wofantar da duk wani abu da zai amfane ka. Duk wani abu da yake amfanin ka ne, ma'aikacin gwamnati ne, mushe ne kai, ɗan kasuwa ne, zaka ga bakka ba sha'anin naka muhimmanci. Wallahi ko business kake idan kambun baka ya kama ka, zaka ga bakka ba business naka muhimmanci. Me yasa? Kambun baka ne. Alama ta biyu da ake gane kambun baka ya kama mutum, yawan tururuwa a gida. Jama'a da yawa suna samun tururuwa a gidansu sun kasa gane menene. Ita turuwa ayar Allah ce. Tururuwa ta daga cikin alama wadda take nuna maka an maka kambun baka, sai ta rika yawo cikin gidanka. Idan aka wa mace kambun baka ya kama ta, wallahi hatta gurin kicin inda da ganin gidan tururuwa, kai har ɗakin kwana sai kin ga tururuwa. Menene? Kambun baka. Da haka duk wanda ya ga yawan tururuwa a gidansa, alama ta cewa wannan kambun baka ya kama shi, ya kama gidan shi ko shakka babu. Alama ta uku jama'a da ake gane kambun baka da baki ya kama ka shine lalacewar jikin ɗan adam. Kambun baka ya lalace rayuwa, kaga mutum ƙuraje sun fito masa, ko mutum ya ji wani ciwo wanda ya saba hankalin ɗan adam. Fata shi na lalacewa, me dalili? A rasa ganewa. Ko kaga wani tabo yana fito mutum musamman a baya, a ce gado ba gado bane, kambun baka ne. Ai malam, kambun baka ya kama ka, wala ga ta ganin birdi da wasu ciwoyika, ga sunan ciwo ne kaga a bayanka, wani za ka mota ta ƙona shi, kambun baka kenan. Ko kuma mutum ya yin ƙazuwa da wasu ƙuraje su ɓata mashi huta, su ɓata mashi fata, wallahi kambun baka shi ke sawa haka. Alama ta hudu jama'a da yake sawa a gane kambun baka shine wato lalacewar yara. Allah ya baka ɗiya ko Allah baki ɗiya, kina ta fama da tarbiyyar su, kina ta fama su yi makaranta, kina ta fama su yi ta karatu, wallahi sun kasa. Me ya kama su? Kambun baka da baki, ba yanda su yi albarka. Makaranta za su yi ba za su yi ba, sai ki ga kin tara ɗiya duka suna shaye-shaye.
iyanki sun lalace saboda me kambun baka. Kina da yaro mai ilimi, wallahi ki bashi kariya, in ba haka ba kambun baka ne ya kama shi yaron ya lalace, ya wofantar da karatunsa, ya ki kula da karatunsa, kullu ana mai kashe. Alamar kambun baka. Kai, kambun baka jama'a yana sa wa yaro rashin ji. Kaga yaro rashin jin magana ya huce iyaka. Yaro kiririta yayi wannan bannar da dauke hatta sata da wasu yara ke kaga yaron ka ba halin shi bane sata, amma kaga ya koyo. Wallahi kambun baka na sa haka jama'a. Bakin yayi yawa jama'a, ba abin da baya sawa a diya. Wannan kaɗan na gaya muku daga cikin alamomi da mutum zai gane kambun baka ya kama shi. Ya ake maganin kambun baka? Me ake haɗawa wajen maganin kambun baka? Ya mutum zai karya kambun baka daga jikin shi? Sannan me mutum zai amfani da shi dan kada kambun baka ya kama shi? Wannan bidiyo kare tsawo, ka bi ni a bidiyo na gaba next. Ka bi ni a shafuffuka sada zumunta TikTok, ka rubuta Ammar Abdulmumin, ka je ka yi lakin, ka yi sharing, za ka samu bidiyo na gaba. YouTube, ka rubuta Alfasaha Institute Online, za ka samu pejin mu, ka yi lakin, ka yi subscribing, bidiyo na gaba ba zai huce ka ba. Facebook, ka je ka rubuta Ammar Abdulmumin Muhammad, ka yi lakin, ka yi following, bidiyo na gaba ba zai huce ka ba. WhatsApp kuma akwai lamba, ba lalle in bana ta yanzu ba sai dai nan gaba insha Allah. Kai sharing, kai sharing. Bayani na gaba zan muku bayani akan ya ake kare wannan kambun baka. Sannan me ake ci ko ake sha wanda idan kai amfani da shi kambun baka ba zai kama ka ba. Duk zan gaya muku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum jama'a.